wanda muke a ciki a Najeriya. Sai zama har yanzu suka shigo da 'yan sanda da bindigogi, sannan kuma su da ma'aikatan ofishin jakadan Najeriya da yawa. To kuma dai sai muka lura cewa ainihin an kama wani kangi ne wanda ba dama asalin abin akan aminci ne. Ko a gida Najeriya sun yadda misalin inda suke tsare da mu sun yadda ba wanda zai duba mu sai likitan da muka zaba muka yarda. To amma gashi anan mun fahimci cewa su likitocin da suka ba mu shawaran a zo nan din kusan ba su da ta cewa sun ma nuna musu su ma gaya mana da muka yi magana su cewa lalle su ba sai dai su ba da shawara kawai. Amma wannan asirin ke da ikon ya zaɓi abin da ya ce to ai mun ce bisa aminci ne muka zo nan, ba zai yi kuma mu ga wani likitin da ba mu san shi ba mu amince da shi ba, kuma inda muka aminta ba su gaya mana wani abu game da shi bai taɓa mana ciki don kada a yi abin da aka so a yi wanda harsashi bai yi ba a yi shi ta wata hanya. Saboda kuma muna ganin da gaskiya abubuwan da muka gani a nan ya nuna mana cewa ba mu cikin aminci sam, kawai an kawo wani wuri ne aka tsare. Ni an tsare ni shekara yau 13, amma ban taɓa ganin tsoro irin wanda aka yi ma'ana ba. Kamar hatta ɗakin da nake a asibiti din a kofar ɗakin 'yan sanda ne da bindigogi. Ta kuma ko ɗaki zuwa ɗaki ba ya dama mu je ba. To sai na ga cewa to ni ai ma ko inda nake a duk tsare wanda aka yi ma a Najeriya ai ba wannan ban taɓa ganin wannan ba. In ma an tsare ni a gidan kurkuku akan kulle mu da karfe 9 a buɗe mu karfe 7 na safe, in haka 9 na daidai a karfe buɗe mu karfe 7 na safe. Sannan kuma muna iya zuwa duk inda muka ga dama akalla inda a area da muke tsare da. To amma sai na daga ko kirikiri da tsarin da aka maki bai kai tsanani a kaina irin wannan ba. To sai nake ganin cewa to lallai ba zai yi mu fito wani kangi domin mu sami lafiya a dora mu a wani kangi a kuma mika jikunan mu ga waɗanda ba mu aminta ba. Saboda kuma na tunanin insha Allah da gaskiyar magana ita ce akwai bukatar mu koma gida tun da dai an yarda mu je wani wuri a waje domin magani. To sai kuma tun da India lalle ba ta zama wurin aminci ba kuma yanzu sai dai mu koma gida mu kuma dama akwai wasu kasashe da suka yi ta yi da cewa za su karɓi hukumunci. Daga ciki akwai Malaysia da Indonesia da Turkiya. Sai mu je mu tattauna a zaɓe daga ciki sai mu je insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tayyibin tahirin.